Sauraro a cikin labaran namu za ku ji inda rikicin ƙabilanci ya ɓarke a jihar Taraba. An saka dokar ta ɓacin ne dai sakamakon rikicin kabilanci da ya barke tsakanin kabilu mazauna yankin karamar hukumar ta kuma jihar Taraban, lamarin da ya yi sanadiyar kashe rai akalla 4 da kuma jikkata wasu da dama, kamar dai yadda wani wanda lamarin ya faru a idonsa ya shaida min ta wayar talaho tare da alkawarin ba za a ambaci sunansa ba. Wato sun tafi dauko raniya ne a nan gidan Nepa House da gaban bariki ba soja na tako da suka je daukowa keke na fe ba sun kama wani saniyan sun sa a keke na sai wasu suka fito mun suka bi su da wuta to mai keken shine tsira kasu yanzu haka ma mun yi zana idan wasu baya ga waɗancan masu cinikayyar shanu da suka kashe mutane biyu a ciki ɗaya tsira kamar nawa kuma suka sake kashewa ko dai ba a samu kisa ba tukun bayan wancan. Akwai kese na nan da yawa akwai wanda aka zo aka sake bani report na baki magabatan a gurin ya yi alwala a gwanda ka tsalle zai mai da bula yanzu haka an harbe shi ya mutu shi ma. Shamsuddin Ilyasu wadda ke zama ɗa ga marigayi Alhaji Iliyasu Takum wadda kuwa aka harbe shi da bindiga har lahira sakamakon wannan rikicin, wadda ne masu tambaya yaya suka ji sakamakon wannan rashi na mahaifi da suka tsinci kansu a ciki sakamakon wannan rikicin kabilanci a garamar hukumar Takum. Gaskiya yanzu aka ma sun kwana baki suke yanzu aka gira wallahi tallahi yanzu aka gaba ɗaya kowa bar gidan iyayen. Yanzu misali jami'an tsaro sun kawo muku ɗauki kuwa daga akwai wannan al'amari? Kawo amma sun fita bidan su kenan abin ya faru. Bayan sun zo suka tafi sai kuma suka sake dawa su maharan ko dai? Maharan suka dawo. Ko bayan jami'an tsaro sun zo sun tafi? To yanzu wani hali kuke ciki a wannan yanki? To gaskiya yanzu halin da gaske kowa bar gidan shi yanzu kuma ba san me ya faru cikin dare ba. Yanzu wani kira kuke da shi ga mahukunta? Yanzu aka ma neman taimakon gwamnati ta yi sa mana hannu kowa ya samu kuma gidan shi lafiya. To ko rundunar 'yan sandan jihar Taraban tana da sanin yawan rayukan da suka salwanta sakamakon wannan rikicin? Tambayar kenan da ne wa SP Usman Abdullahi wadda ke zama kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraban wadda ya ce a yanzu dai a bangaren mu na 'yan sanda mun samu tabbacin rasuwan rayuka 4 wadda guda 2 daga cikin su an tabbatar su Hausawa ne, guda 2 kuma ana bincike ka san ko su wane ne. Wani kira kake da shi ga al'umman Takum? Abun da muke kira kai shine na farko al'umma su kwantar da hankalinsu, abu na biyu jama'a su dena daukar doka a hannunsu, ba komai bane in ya faru don a mai da martani a bari hukuma ta yi bincike tabbatar da abun da ya faru don a hukunta duk wanda ke da hannu a ciki. Yankin Usa da Takum dai yanki ne da aka dade ana uwa da makarbiya tsakanin rikicin kabilanci da kuma manoma da na makiyaya, inda mai sauraro ba zai mance ba ko da a kwanakin baya ma rikicin manoma da makiyaya ya barke a yankin karamar hukumar Usa, lamarin da ya janyo shugaban karamar hukumar na riko ajiye mukaminsa, sai kuma gashi lamarin ya yi malale ya shigo yankin Takum inda ko aka yi asarar rayuka akalla 4 tare da dukiyoyi da dama. Sauraro kada dai ku manta ku danna mana subscribe kana kuma ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora.